Yan uwa ina mai sanar da ku yanzu haka an yi launching din Mara Wallet wadda suke da kuɗi a ciki insha Allah za su iya cire kuɗin su. Dan haka ku biyo ni daga cikin bidiyon nan in nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku a cikin Mara Wallet. Idan har ka san ka register da Mara Wallet sannan kuma kana da amfani da ita to insha Allah ka biyo mu a wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka cire kuɗin ka. Dan haka ku biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshen ta domin ku ga yadda abin zai kasance. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa ku a wannan channel mai albarka wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum Abdullahi Magaji. A bidiyon mu na yau bidiyo ne wanda zai magana akan launching da aka yi na Mara Wallet, sannan kuma ina yi kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka. Sannan kuma wannan bidiyon albishir ne ga waɗanda suka yi register da Mara Wallet a karo na farko. Bayan haka kuma wannan bidiyon zai ƙara ba mutum damar samun yin rijista ga wanda ba su samu damar sun yi rijista da farko na Mara Wallet ba. Dalilin da yasa na ce albishir ne duba da yanayin yanzu an riga da an yi launching din Mara Wallet, an ma ɗora wasu coins akan kasuwancin da za a fara akan wannan exchange ta Mara Wallet. Wasu sun sani kuma wasu ba su sani ba, na ga dace na sanar da ku wanda suka sani to masha Allahu dama haka ake so, wanda kuma ba su sani ba za su ilimanta kuma za su sani da wannan dama da aka samu. Idan ka san ka register da Mara Wallet to yanzu Mara Wallet sun riga da sun yi launching, sannan kuma suna sa ran insha Allah a cikin satin nan za a fara kasuwanci akan wannan exchange. Ga wanda suka san sun yi inviting mutane da yawa sun samu commission akan inviting din da suka yi to insha Allah da pending balance din su da available balance din su an haɗe musu su waje ɗaya, sannan kuma za su samu damar da za su iya siyan coin da wannan kuɗin su yi trading ko kuma su siyar da coin din su kai wani exchange su saida su cire kuɗin su. To insha Allah ba tare ɓata lokaci ba a cikin bidiyon nan kai tsaye za mu wuce, sannan kuma in nuna muku yadda abin zai kasance. Kafin mu wuce da Allah, idan yau ka fara zuwa kada ka manta da danna mana alamar subscribe, sannan kuma da danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi ta ne za a riƙa sanar da kai sabon shirye mu da zarar mun ɗora. Idan kuma bidiyon nan ya burge ka da Allah kada ka manta da danna mata liking, domin danna liking din yana ƙara mana ƙwarin gwiwa muna gane cewa abin da muke kai yana ilmantarwa kuma yana amfanarwa. Baya da haka kuma in kana tambaya za ka yi bangaren comment section insha Allah za mu samu damar baka amsa. Kai tsaye bar mu ce ga bidiyon, sannan kuma mu sanar da ku abubuwan da ya kamata ku yi. Da farko abin da ya kamata ka yi shine za ka zo ka shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store za ka zo ka yi searching na Mara Wallet. Da farko za ka zo ka rubuta Mara Wallet already da ke ni dama na ɗan yi searching ɗin gashi kai tsaye ya nuna mun Mara Wallet. Daga nan za ka ga nan wajen sun ce ma kai update, da yake ni na riga da na updating insha Allah zan shiga ciki kai tsaye sai ya buɗe. Idan ka ga open din nan ba sai kai updating, ta nan ne exchanger ka ta dawo sabuwa insha Allah. Daga nan sai ka danna baya da ka riga da kai update, dukan abin da ya kamata insha Allah za su sanar da kai kuma za ka ga abin da ya kamata kai. So ba dan jira mu ga abin da ya kamata mu yanzu. To insha Allah kamar yadda kuke gani gashi kai tsaye ya riga da ya buɗe mun. Idan kuka gani gashi nan na gayyaci mutane mutum 72. So kuma duk mutum ɗaya da na gayyata adadin abin da nake samu a mutum da na gayyata ina samun naira 700 da naira 45 farashin dala kenan. Kowane mutum da in ka gayyata za su baka dala ɗaya. So kaga har yanzu damar ba ta wuce ba. Idan ka san da ka yi rijista insha Allah yanzu ka samu damar da ka tabbatar da Mara Wallet gaskiya ne, sannan kuma za ka iya ci gaba da gayyatar mutane domin samun wannan garaɓasa da ake samu na kyaututtuka. Kamar yadda kuke gani gashi nan wannan dukkan mutanen da na gayyata ne, sannan kuma available balance ɗina abin da yake cikin naira 30,000 ne da 1,860 da wani abu. So a baya da na cire kuɗi ma da yawa irin 5,000 10,000 sama da haka ma na cire. Na san wanda suka jajirce kuma suka yi aiki matuƙa sosai da sosai, wasu ma sun cire sama da 100,000. To har yanzu dai ana samun wannan dama kuma za ka iya yin rajista da Mara Wallet har yanzu insha Allah, sannan kuma ka gayyaci mutane ka ci ribar wannan abun. To zan ajiye muku link ɗin wannan na Mara Wallet a description na bidiyo insha Allah ka samu damar da za ka shiga kai tsaye ka je ka yi rajista. Baya da haka fa'idar abin shine insha Allah za ka samu kuɗi sosai da wannan. Sannan kamar yadda kuke ga suna nuna muku referral program a nan wajen za ka gani sun ce duk mutum ɗaya idan ka gayyata naira dala ɗaya za ka samu. Abin da zan nuna muku abin da ya fi muhimmanci yanzu a nan shine daga nan in ka zo gun nan za ka ga gun da aka rubuta market daga nan wajen. Wannan shine yake nuna ma cewa komai ya shigo da kasuwa. Kamar yadda kuke gani yanzu ga Bitcoin nan, ga shi Bitcoin, sannan kuma ga Bitcoin Cash, ga Cardano, ga Cashlink, ga Ethereum, ga sunan duka wannan coin ne, ga su Solana, duka coin din nan
za a baka damar da zaka iya siya da wannan inviting din mutanen da kai. Zaka iya siya, baya da haka kuma akwai gun withdraw insha Allah muna sa ran gashi nan daga nan wajen za su bude shi a cikin kwanan nan muke sa ran za su bude. Za ku ga gashi nan sun ce a rufe yake amma muna sa ran insha Allah a cikin kwanan nan za mu bude shi. Sannan kuma idan suka bude za su gama mutum verification na komai, daga nan mutum zai samu damar cire wannan kuɗin nasa. Wanda suka yi a baya sun sani wannan Mara Wallet ba ƙarya bane, gaskiya ne, domin da yawa sun riga da sun amfana kuma sun cire kuɗi. To duka nan na kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon nan ya burge ku, ya almantar da ku, ya amfana da ku, da Allah kada ku manta da subscribing da liking sannan da sharing din bidiyon domin da ƴan uwa da yawa su amfana da wannan bidiyo. Nagode sosai da zai din Abdul Kimiyya TV da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.